Hem. Bikin Abdul Jazzy kenan da Salma Sa'adina Dantata. Bikin dija hankalin dubban jama'a a shafukan sada zumunta. Abdul Jazzy ya kasance babban mai ba da shawara a shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Salma Sa'adina Dantata kowa ya san sunan ba sai an yi bayani ba. Bikin ya matuƙar ƙayatar duba da yadda ake abubuwa waɗanda ba saba ganin su ba musamman a ƙasar Hausa. Dubban jama'a ne daga faɗin duniya suka halarci bikin. A cikin mutanen na Hausa ciki har da mawaƙin nan wanda aka fi sani da Hamisu Breaker. Shi ma ya halarci gurin ya gudanar da wasansa, sannan Adiji ta ne gudanar musu da waƙar bikin. Shi menene ra'ayinku? Muna musu fatan Allah ya bada zaman lafiya. Yeah.